Turka shi, yakin da ake yi tsakanin Iran da Isra'ila ya shafi kasar Amerika yayin da Iran suka yi wata mummunar barna a wasu yankuna ko kuma ofisoshi na kasar Amurka. Amma kafin kawo muku cikakken yadda a rahoton yake, jama'a dan Allah ku daure ku danna mana alamar likin akan bidiyon nan in wannan ne farkon zuwan wannan tasha ta mu mai albarka. Dan Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing kana ku danna kararrawa, sannan ku kasance zuwa karshen gajeren bidiyon domin tabbatar da hakikanin yadda a rahoton yake. Da dumi sa turka shi, makami mai linzami da Iran ta harbawa Isra'ila ya lalata wani ofishi na kasar Amurka. Makamai masu linzami da Iran ta harbawa Isra'ila ya lalata ofishin jakadancin Amurka a yankin Tel Aviv, amma babu wani ma'aikaci da ya jikkata. Harin Iran martani ne ga hare-haren da Isra'ila ta kai mata a baya, inda biranen Tel Aviv da Haifa suka fuskanci ruwan makamai masu linzami. Amurka ta rufe ofishin nata ne da ke Isra'ila tare da umartar Amurkawa su nemi mafaka yayin da ake fargabar barkewar babban yaƙi a nan gaba. Jakadan Amurka a Isra'ila Mike Huckabee da ya ce makami mai linzami da Iran ta harbawa birnin Tel Aviv din ya shafi ofishin jakadancin Amurka. Mike din ya ce ofishin jakadancin Amurka a Tel Aviv ya lalace sakamakon fashewar makami mai linzami, amma babu wani ma'aikacin kasar Amurka da ya rasa ransa ko kuma ya jikkata. Duka a nan labaran namu ya zo ƙarshe. Jama'a dan Allah ku yi mana subscribing kuma ku danna liking domin bibiyar mu ci gaba da kawo muku labarai na duniya da ma na ƙasa baki ɗaya.